Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Ni komai zanari sai na saka Allah wahidi, sarkin samaniya sarkin kai sai kuma wahidi. Allah da ba mu inyo yabo kun mahadi, dan gatan Allah Mahmud da Muhammadu. Allahumma salli ala gun abban zahara, Mahmudu Muhammadu ya hasken Allah nura. Shi ne manzo na maulana abban zahara, haskensa gaba daya shi ne ke haskake duniya manzo. Ya Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Ali da sahabbai gashe guda tijani, Shehu Abdul Qadiru har ma da Gausi Zamani, har Malam Abubakar Sufi kai ne ke bani, ga Malam Bello ga Sidi da Shekka Ware manzo. Bayan gaisuwa zan juya fejin shugaba, in kira maka girma in yabe ka ya mai martaba, haska mun zuciya in yabe ka ba wani fargaba, ya mun ka ilaika an tawahidu ba tamkarka manzo. Ya Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Assalamu alaika ya Rasulullahi Muhammadu, assalamu alaika ya Aminullahi Wahidu, assalamu alaika ya Muhammadu ya mashhudu, assalamu alaika ya Safiyullahi shahidu, assalamu alaika sahibul mikfari Muhammadu, assalamu alaika sahibul mi'raji Muhammadu, assalamu alaika sahibul maqami wahidu, assalamu alaika sahibul wasilati ahmadu, assalamu alaika sahibul fadilati ahidu, assalamu alaika sahibul sultani hamidu, assalamu alaika sahibul burhani abidu, assalamu alaika sahibul bayani shahidu, assalamu alaika sahibul darajati rafi'ati, assalamu alaika sahibul hujjati shafa'ati, assalamu alaika ma'lumu nabiyyut tawbati, assalamu alaika miftahu imamul jannati, assalamu alaika ya Abdullahi wali, assalamu alaika ya Safiyullahi hafiz, assalamu alaika ya kalamullahi muzakkir, assalamu alaika ya nabiyullahi mudassir, assalamu alaika ya muzammilu ya munniru, assalamu alaika ya mukarramu ya mansuru, assalamu alaika ya wanda bashi da tamka, assalamu alaika ya annabi mai kyan fiska, assalamu alaika ya mai madina da makka, assalamu alaika ya annabi mai ceton mu, assalamu alaika ya daha uban alƙasimu, amsa ko banji dan Allah ya Muhammadu manzo. Ya Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Sannu ka sha kirari annabi ya dan aku, ya sadauki jarumi mai sanya maza su yi gudu, bana iya mantuwar yakin nan yakin uhudu, ya rarrabu har hudu ya kakkashe maikin majidu manzo. Jarumi gun jarumai yakin ka daban sai an gudu, a taba ka kwana kiyama wannan sai kai halidu, ka mai da mai rai ka da mutacce ahidu, sai yadda ka so kake sha zaban ka huta annabin manzo. Ya Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Ya Rasulullahi kai kadai ni zan wa kirari, in kira maka girma in yabe ka ya muktari, Muhammadu Mustafa kaunar ka shi ne jari, ni dai kai da wani kai ma ka ce ni na ka ne manzo. Wallahi kai ka zan farko na halittun rabbana, tun ba nan babu can kake nan dai hasken rabbana, nabiyyut taubati ai kai ne sirrin rabbana, mai sufar yan adam amma kuma ka wuce adamu manzo. Ya Muhammad da kama ni kar ka sake ni manzo. Abun kamun kafa a rabauta da Sidi Muhammadu, mai kyautar jannati matinu mubinu Ahmadu, uban duk masana masanin
Allahu wahidu babban burina ka kira ni duk inda kake zo. Annabi Muhammadu mai sirrin munka ilaika, dukkan mai ɗaukaka wallahi da kai ne ɗaukaka. Aiko Jibrilu dan kai ne ma mai ɗaukaka, ka koya masa tasbihi ya san Allahu manzo. Ya ninin Allah namuni na zan yi gunka, ka yi mani baiwar begenka ya mai maka. In yo maka baitukan girma ka dan cikar ka, dan Fatima irka ka amince ya Muhammadu manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Sadaukin sadaukai na jinjina maka annabi, ba wani namiji bayan ka ya haji. Mai sare kunkin arna mai nuna rabbi, Allahu wahidu Mahamudu yana ta faɗa musu manzo. Ajiye koma kai ka kama Muhammadu Mustapha, shine mai ceto a ranar tsayuwa Mustapha. Shine ke cewa ummati ummati ya Mustapha, duk wanda ya bi ka na san sai ka cece shi manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Duk wanda ya so shi lamarinsa ba za ta yi baya ba, duk wanda ya ƙi shi duniyarsa ba za ta yi kyau ba. A ajiye duniyar lahirarsa ba za ta yi kyau ba, ko ina kai tambaya mai san rasulu yana gaba manzo. Ya ku yan uwa kar ku manta annabi ya ce, almaru ma aman ahabba zan a takaice. Masoyi na haɗe da masoyin nashi shi ya ce, zaka tashi da wanda duk ba kake tsoron kiyama manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Ni dai fata na Allahu ya bar mu da annabi, soyayyar Mustapha ya rabbi tabara da tauzibi. Dan girman sayyidi ayidu ka iya mini rabi, na ji na rasa raina a cikin soyayyar annabi manzo. Allah dan annabi, Rabbana dan annabi, dan ruhin annabi, dan hasken annabi, dan girman annabi, dan isarka da annabi, dan gashin annabi, dan madinan annabi, dan raudar annabi, dan zoben annabi, dan sahabban annabi, dan matan annabi, Allah dan ƴaƴan annabi, dan malan sufi, Allah dan malan sufi, dan Fatima bintu Rasulullahi Muhammadu manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Allahumma salli ala gun abban fati, Allahumma salli ala gun zuquwati, Allahumma salli ala gun zu makanati. Adadin samaniya kan sai jibga shiga annabin manzo. Ta'aziyya ta ni zan mika gunsa mai gida, baban Fasihu da Khadija Umar Baga. Allah ka cikansa kai gafara dan Mahmuda, ka kai haske cikin kabarinsa masoyin annabi manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Alhamdulillah anan zan kama birki, salati guna bani yankewa ga ma'aiki. Manzan tsira mai sa makiya mamaki, ni ne kalifan fada na garin Jimeta manzo. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Sai wanda ya kiɗa na yaban ka kairil anbiya, Haruna Akiba ba ko baban Safiya. Ya daha annabi ka tsare shi sharrin makiya, dan sai ya bi Ali ka kira shi annabi sai ka ce Maryamu. Ya Muhammad dama kama ni kar ka sake ni manzo. Ya Muhammad dama